To masu kallon mu kamar da kuke gani nan daga unguwar Dorayi charanchi kenan inda ake zargin wasu matasa sun shiga gidan wata mata sun yanka ta da yayanta uku tare da jefa dan tarija. Harin da ake ciki kenan a yankin da wannan abu ya faru, jami'an tsaro sun zo ana zargin cewa waɗanda suka aikata wannan abu suna cikin gidan, inda kamar da kuke gani tuni jami'ai suka zo domin ganin yadda za a kama waɗannan da ake zargi da aikata wannan abu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana kai tsaye daga yankin na unguwar Dorayi charanchi. Salamu alaikum. Dan jarida ne daga Firin da Allah ko za ka yi mana bayanin abin da ya faru? Efa. Aka nemi akwai wani da kamar shi yanzu da mai gidan wasu. Rakare da za ka yi mana bayani? To yi mana ba sai tare da ka an ga fuskar ka ba. A kirka da amfani ciki. Waɗannan sun san me ya faru? Waɗannan sun san me ya faru? Da Allah ba za ku yi mana bayani a takaice, 'yan jarida ne daga Freedom. Bayanin abin da ya faru, 'yan jarida ne daga Freedom Radio. Bayanin abin da ya faru. Me ya faru ba bata? Ba matsala, to yi mana bayani haka. Me ya faru? Mu da mun ji yara suna ihu suna cewa wallahi ba ta ba fuskar ba komai. To nam ina je ki. To bismillah. Na ji yadda kamarar. wanda suka yi aikin. Na'am. Ku je ku yi magana a nan wurin sai ku asta suna da ɗaya zai iya ga da shi kadai. Okay, sannin ki. Da gaske suna cikin gida? Me ya faru ne? Me ya faru ne? Me ya faru ne? Jariri a cikin rijiya saboda masifa. Me ya faru ba bata? Wannan lamba. Me ya faru? Me ya faru? Bai daɗi. Me ya faru? Wannan jaririn. Wai me ya faru? Wa inna ilaihi lillahi wa inna ilaihi anan suka cire mata kamar idan ta kamar Su wane ne? wallahi ba mu sani ba. Amma yanzu haka suna ina wanda suka aikata. An tare suna wai cikin gidan. Amma dai mu da ba mu sani dan Ta bada sunan wanda ya mata abu. wani mutum ya zo kuna ta yana ku fito ku yi ihu jama'a ku yi ihu. Ku yi ihu ku fito ihu. To amma da wani lokaci ake zargi sun shiga sun yi abin to tunda Ba su daɗe da yi ba. Za su yi awa biyu suka jariri a cikin rijiya. Suka saka jaririn a cikin rijiya. Ita kuma suka taka mata wuka a nan ɗinta wannan wanda ya rashin. amma ina mijinta fa baya nan? Ta kira shi a waya. An ce ta kira shi a waya tana ka zo za a kashe mu. Amma to akwai wani abu da ke faruwa tsakaninta da wasu ne da kuka sani na samun Mu ba mu sani ba an ce dai tana ta cewa Umar karka kashe ni tana ihu tana Umar karka kashe ni karka kashe min da. ita kuwa ya me alakata da ku makotanta? Zaman mutunci ake ita bata ma fiye irin fitowar nan ba ma yanda mata suke yi. Tunda tana gida anyhow ita wallahi. Yar garin Kano ce? Yar garin Kano. A wace unguwa iyayenta suke? Wallahi ban san ko da iyayenta suke ba. Iyayenta Wannan ne gidan? na farko. Wannan na biyu nan? Kamar yadda kuke gani dai matasa sun cincirin da kofar gidan kuma ana zargin waɗanda suka aikata wannan aika-aika suna zaune a cikin gidan sun shiga gidan ba tare da izini ba sun kashe matar gidan tare da 'ya'yanta uku sannan kuma suka jefa jaririnta a rijiya ba a san kuma dalilin da ya sa suka haka ba kamar yadda kuka ce.
Me ya faru ranka daɗe? Yi bayani mana. Me ya faru? Game da me? Abinda ai tambaya za ka yi min. To me ya faru a wannan gida misali kamar da na kun tarko ana? Shiga aka cikin gida aka aiko wasu zan ba ce aikowa ka saboda suna shigowa suka kashe yaro ko suka dauki yaro suka sa a rijiya tana umar kashe min da to suka ɗibi kawunan su suna ɗorawa akan keken ɗinki gefen keken ɗinki suna yanka suna fasa kwakwale idan sata suka zo su ɗaure su mana ko cire musu gai da gani sun saba kisan dama ko an san su ne ko kuwa? ba da ce an san su amma su bayan makwatan nan sun ji matan gida tana cewa umar kaka kashe min da ana ba wannan rashin imani ba ya suka saba wannan kisan ba wani abu ya taɓa faruwa makamancin wannan a nan yankin? a nan unguwar ba ta kala wannan kisan ba a ce har gida da rana a shigo a kashe matan gida gaba daya har da wata ma wai uwa ma matan gidan mutum nawa kashe? mutum 4 aka sa karamin jaririn yaro a rijiya. Mutum 4 ita mai gidan daya sai wa kenan? Bayan matan mai gidan ba uwa ta yi ita ma ajalin ta zo aka kashe ta. To yanzu wani hali ake ciki ne misali suna cikin gidan wanda ake zargi sun aikata abin? Ina za ce ba sa cikin gidan gida ne biya a can waje an gashi da jini kuma an ga alamun fitar jini ya tsifta a waje an duduba duka asilif din gidan ba a gansu ba. Ba gansu ba sun gudu kenan? Ko dai ana sa ake yi daga nan har gobe ai ba wacce ta koma gidanta ya za su koma gida area nan su fito daga silif su ƙara illata wata in ma suna cikin gidan. Ai bincike daga nan har goben Allah da muna yi sai mu rike wanda suke wannan abu. Da Allah Muhammadin Baba Mariya. Ya fito ya zo ya ba mu. Ina ne gidan da wannan gidan ne Allah kai ya sa mun ci
Allah a bada hanya, da Allah a yi baya. Baba, don't worry. Cái ứng mình đâu là Masa sunan shi. Shi wanda suka yi gida an ji tana kira sunan shi. Halo? Namsa. Okay, na zaci ita za a cire sa. Afwan ina live ne na koma zan gyara. Ka bari makarantar ka. an Allah da kuɗi ne sadawa ba a lokacin da suka kawo wannan dan sun gani da bai zuwa yau aka yi zai za su ya ce wani ai da ban sawa sai da kasu mata biyu
mutum shida It's a order from Hito, calling my head now. Ana tina, yi haƙuri abokina. Abin ana cikin amma mutum ne bai Ina da yawa. ana za ka yi mana bayani a takaice abinda ake faruwa cikin zara za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma nan wani gaskiya ban san abin da ya faru ba gaskiya. haka aka yi matan baba mutum nawa ne shida aka kashe su kisan gilla sun mutu amma kamar daga wani lokaci aka fi zargin abin ya faru 11 ma suna waya da mai gidanta 11 na ranar yau 11 na ranar yau tana waya da shi yace yana ina yace yana kwanar ganduji sai suka zo suka buga kofar sai shi ne suka ga mutum ɗaya leko ta sama cikin gidan kenan ta ga mutum gidan amma a ce zuwa kawo yanzu ba a ga kowa ba ana zargin kenan buya suka yi ana zargin buya suka yi gaskiya yanzu haka ai a zargin ake ta duddubawa ba ga mutane a sama ba ai duk in masu dubawa ne kango gida ga su sun ce suna jin mutum biyu ne aka saka su a rijiya ga ɗaya nan yanzu aka ɗauko shi mata hudu maza biyu kuma duka ƴaƴanta ne ƴaƴanta ne amma mai gidanta baya gari ne ko kuwa a daidai da sau da sau ta buga masa waya zuwa a daidai da sau ina zuwa a daidai da sau kafin ya ciki bir ina sauka shi dan a daidai da sau ya ga wani a sama ina ganin sa ina ɓarawo sai da ciki cikin gidan ina ga cikin gidan ba a san inda yake ba shi kuma mai gidan da in zo ya fito in shigo gidan ba inda ya duba ba don sun aikata sun gudu wa'anda suka gidan ya zo kenan har an yi abin an gama amma tana ihu
tana cewa ya zo taimake su yanzu ina mai gidan na ta yi kuma ina ciki wani hali yake cikin kuma Allahu alam sai dai kuma ka shiga ka binkita amma irin wannan ta faruwa a wannan yankin an taba yi a bayan gidan wannan bawan Allah aka kashe amarya shi ma amma an kama wanda suka yi don wanda ya zo irin an kama shi ya tabbatar da shi ya yi uwar gidan ce ta sa shi matansa biyu to uwar gidan ce ta sa shi ya aikata wannan abu shi wanda ya aikata abu a nan bayan mu ne ita ma akwai zargi ko tana da sabani da wasu ko sa'insa da wasu amarya ce da uwar gidan shi ta uwar gidan ce ba ta sa mata kishiya wai kamar ita wannan baiwar Allah ta yau ita ma akwai zargin akwai sabani tsakaninta da wasu ta ambace ma da wanda ya abin Umar ta ambace shi ta kama sunan sa ma ambace shi a inda ke faɗa dan wani tsohuwa tana ciki ita zaka iya samun labari a tare da ita makociya sai dai wannan masifa Allah ka yaye mana ka mana abuwa dan Allah da alƙur'ani